da an samu problem. To daga tahowa ya zuwa yawan kai akwai wasu kalubalen da aka samu ko tahiya haka take babu sambar babu wata matsala? Ai babu wani abin da za a ce tahiya ba kalubale. Wato gaskiya kalubalen da muka yi samu shine yan majamala visa. Su ne majamala visa? Yawwa, wato da muka to the last in jirgi na karshe da ya sauka Madina, da mutanenmu da za mu tafi nan wurin, da muka taho sai aka ce aka juya aka kada aka raya ba inda za mu iya sa mutum 150. muka Amir Alhaji da ni da shi muka yi gwamna magana gafin matsalar da ta dame mu, muna son ka ba mu dama mu sama mu wayannan wuri. Ya ce ya yadda, ya ba mu dama. Ni na rubuta takarda wani kamfani na Zain Group cewa su ba mu wurin mutum 150, kuma suka ba mu, muka samu tare, muka samu lafiya, muka samu zaman lafiya. Sai wani gida inda mata suke, su kuma gida lafiya lau yake, to amma saboda yawan mata da kuma yadda ake amfani da lifta bayan za a yi liftar ta tafi daidai, tunda za a rubga mata kaya yadda aka ce za ta dauka, a ce sai ta dauka ta yi tsaye a murda nan ma mun samu problem. Har sai da wazaratul haji ta zo ta ce ko dai mai gidan ya gyara ko ita ta gyara, sannan aka gyara wannan lifta. Har yanzu dai da ta fara aiki, saboda abin da ake mata ba za ta zauna lafiya ba, nan ma mun samu challenge da wannan na gida nan. To shi yasa na ce maka baiwa a yi bari a kwashe a gida. Dole duk abin da kake tafiya wani lokaci za ka samu korafin ko kuma challenge na ba wannan ba kaza. In ma ka tafi 100% ai sai ka tambaye kanka ya abin ya faru. Da wanda ya ce maka ya samu abu 100% yana nan kamar bai kuskure, kaga ya yi daya wanda ya ce bai kuskure. A hidima irin wannan ta jama'a a ƙare ta ba challenges, no, ban san dai inda aka samu wannan ba. So kaji irin challenges da muka samu, kuma da mujamala visa ɗin da nake gaya maka su suka ja mana da muka shirya kwamiti ya binciki dalilin da ya sa aka samu obada. Shi ne muka gano aka yi lissafi cewa duk abinda aka yi allocating ma rufaka ta bada accommodation, abinda aka yi ma aka ba Zain Group ba alhazai accommodation daidai nan ba da bayar. To sai ga 150 can, sai a gane cewa wato akwai mutane daga cikin wayanda dama suna da wannan sana'a ta kawo alhazai, suna kawo alhazai ba tare da izinin kowa ba. Su ke ja mana wannan majamala visa, su ne ke ja mana wannan problem. Haji mutanen da muka sani suna kawowa suna nan, ba za mu haɗe muku ba sai mun haɗe ma gwamna, sannan shi ke da ikon hukunta su. Because wannan abubuwan da ya ba mu na wannan 150 din, ai kaga biya za a yi, tunda ko biya za a yi mun bi sarali, mun ga komi mu a wurin mu ya tafi daidai. Domin me, kamar yana yanci maka kamfanin, wannan kamfani da aka ba shi lamba kaza ya ba da accommodation na wayannan, wancan ma yadda aka ba shi ya bada. To kaga ai mu as far as Pilgrims World is concerned, we are okay. To amma ga wani extra burden ya zo ma Pilgrims World Airport. We have to seek approval from His Excellency. Ya ba mu dama, ya ba mu, shine muka da wayannan. Kaga yanzu kudin da zai biya really ba alhadan jihar Katsina zai biya ba kwace, wanda bonafide pilgrims ba su ne za a biya mu wannan ba. A'a, alhadai ne na majamala na daga waje
waɗanda su da suka je suka sayi tiket ɗinsu ko visa su ba su biya accommodation da sauransu ba. So da haka sun san cewa ana iya jefa su wuri guda, kuma mun sami experiences da yawa. Ɗaya daga irin mutanen gaskiya ba zan faɗi maka sunayensu ba tun da mun za mu ba